maji ku ce masa dan majin Gombe. Dan maji kayi daban gwamnan Gombe. Dan maji ko jiya ya lashe zaɓe ko gezo gaya musu ko gezo. Dan maji ko yanzu gaya musu ko yanzu. Dan maji ko gobe gaya musu ko gobe. Dan maji kai ne dai gwada musu kai ne dai. Dan maji a gyale ma dole a gyale ma. Dan maji a tsara ma su tashi su tsara ma. Dan maji kai ne dai wuce musu Allah da ya yarje. Gaba gwamnan gwamnoni da karamcin tsantseni rike kauye har birni da dabagancin launi da karamcin gwambawa ka zama nan farkowa gaba dan toron giwa da jurewa kalwa taimakon tumbin giwa da tsayayyen gwamna kuma yi ka faɗa ta zauna da ɗayin hantuna kusa abu kowa murna magana da ya ce baya ta binta kamar an auna gaba dai dattijo gardi ga kudu sai kuna wamba sai dan mata can safon gaba dan na zauna na kwana dan maji musamman juna daka ne mu domin saje to ina kaura muna shagalin an kamo goje tafiya sama dai je tafiya sama sai jirgi a gaya musu dai kara gaya musu nowari da fadan mu da kai kaɗan na taba maka kadaki duk masu buhu ku daina gwada mana ɗan kingi muna haka sun yi can haka da suka yi haka sai na yau haka nan gaule da rannuka dakan daka lallamin daka ku gaya musu dai a gwamnati tafiyar da ta yi popula ku tuna musu dai a gwamnati ga su kundura sun bado bula a irin haka dai da gaske za mu gwada maka kaji dan shila mu bayyana wa dai muna jiran ya gwada mana mun bi formula a gwada mana zogala a aje mana malmala a raba mu da bandala ka hada mu da kandala mu kurewa yandila ku gaya musu kwangwala ta saka mana walwala ashe maganar ce ta zo a da amma jaga tunumbu ga dan maje ga kwambawa ga dan ma jaga tunumbu ga dan maje ga tunum daga mai tulu ya nemi yumbu ga dan maje ga na tunum je fannin noma na nemi kumbu ga dan maje ga tunum darajar garka ta mori gambu ga dan maje ga hawa tunum dudu da kai ka dumki kambu ga dan maje ga tunum sai an samu zaki a doshi dambu ga dan maje ga tun tunum na homo dogo mai gidana ga dan maje ga tunum aloli tishi rere mai gidana ga dan maje ga tunum aloli tiyan jiru a ka kwana ga dan maje ga ta tunum abin bakarin dan ba jaka gidana ga dan maje ga tunum apc da kan daga Oge zo komai ta hada duka Oge zo kai ma an gaya maka Oge zo Jirgi ya ishe daga haɗaka sai suka yi haka Oge zo ko karshen tuka Oge zo bari in gaya musu nono muka yi musu su suke musu Oge zo kafin ta fure musu Oge zo dama na faɗa musu Oge zo sun na tuna musu Oge zo dan matan muke sama wane su a rangama Oge zo kan ruwa akan kowa Oge zo sai tiyar su sa gama Oge zo yi shi yake sama Oge zo mun ja fadan dama Oge zo ba wani mai takaddama Oge zo kalla ya wuce rama
maji ba zai karya ba. dan maje, Dan mai majayayya a jihar ga ba zai karkowa. dan maje, Gyalar ko tabbar mun yarda ba zai suna ba. dan maje, Aiki sai mun shi na ce ko yau ko gobe. dan maje, Za a shaidar shi shi ke kishin yan gombe. dan maje, Jihar ta iko shi za ku yi shaida yan gombe. dan maje, Shi bure shi kauye birnin yan gombe. dan maje, Dogo dan koshi layi sai ranar zabe. dan maje, Na faɗi ko kan na faɗi. yaran Da daɗi ko babu daɗi. Masu tsire sai da faɗi. Da gani ma babu haɗi. Da rawa ta can gaya. A to a buga ko kar a buga. Gini ya san da diga. Nawa bai karfin tawaga. Ba ma shakku a buga. Sama jirgi ya yi daga. Na abu mai faɗin karaga. Amintacce. Na maja amintaccen yan gombe. amintacce, dan maje amintacce yan gombe, Nagartacce. Inuwa nagartaccen yan gombe. nagartacce, ina wani gartaccen dan gombe, Jajirtacce gwamnan gwamnoni kenan gatan gombe. jajirtacce, gwamnoni gatan gombe, Da mata masoyin gombe, gama da kashin yan gombe, ya sai ta shirin yan gombe. Fito a buga ko gobe, muke da akwatin zabe. Fara ne a haske, dan maje, mun tafi a falke. dan maje, Da mata ya sa silke, dan maje, ya tarwata ciwake. dan maje, Da mata na watake. dan maje, A to aiki sai mun shi, ana san kun gane shi, mai kishin yankin shi, uban basu da taiwa shi, daga yaya da shi, a to wai wane ne shi, idan kun ba da gari na taya muku gwamnonin arewa, gwamnonin arewa, ko ke zo takin na gombe. aiki sai mai shi muna maka murna jan gwarzon Ana arewa, taya gwamnonin arewa, kuke zautakin na gombe, aiki sai mai shi muna maka murna a jangwarzon arewa, gwamnonin arewa, ko ke zo takin na gombe. aiki sai mai shi muna maka murna jan gwarzon arewa, A wanda da za na kira buwayi shi ne rani da kaka. gwamnonin arewa, Sarkin sarki almusawwir ko me zan sai na kiran ka. kuke zautakin na gombe, Dan girman Mahmud Hamid shi ne dai makura iyaka. gwamnonin arewa, Dan halinsa da masu habansa fanni na marikar